Bollywood muleka Bollywood, masana'antar fina-finai na India, tare da ni Abubakar Usman El Shamak a tashar Rayuwa TV. Za mu ringa kawo muku waƙoƙi tare da tarihin fitattun 'yan wasa wanda suka shahara a Bollywood. Sannan za mu ringa kawo muku waƙoƙi da sharhi akan fina-finan India din. Waƙoƙi irin wanda aka yi a da, kamar irin su Moda India da dai sauransu. लहरा के आ जरा ला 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 mun yi haka ne don me ku masu kallon wannan tasha nuna muku ba wai mun tsaya akan Hausa fim bane kadai bane, program ɗinmu ya faɗaɗa ne har zuwa Bollywood. Ku kasance tare da ni a wannan tasha kowane mako.